Ibrahim ne. Yawwa gashi nan. Shi ma. Duk nan marubuta ne. Kun gan su nan. Magana ce in ta fara yi ta katse mata. Ta kasa ne ba. Wannan shine yake rubuto muku kalaman soyayya nan da kuke yaudara da su. Yawwa gashi nan. Shi yake koya muku soyayya. Wace ce mace? Sirrin mata gaba ɗaya duka gashi. La ilaha illallah. Kun ji abinda kuke ji a kunnen ku ji daɗi. Ango kenan. Ya shi yayi bahagon tunani. Kuma shine mai kanta Mace ita ce tushen cikin gida. To kun ji fa. In kuna so ku san wace ce mace a duniya ku zo ku same shi. Gaskiya ne. Salmanul Farisi kenan. In kana neman wace ce mace, shi wannan ango yayi gamdakatar da samun Salmanu a wajen ɗaurin auren shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne an ƙare. Yarinya ita sanin Salmanu zai wa amfani ma ba angon ba. Gaskiya ne. Domin tuni ya daɗe da zayyana wa angon wace ce.